duk abin da kaga mutum na da shi, duk abin da kaga mutum na da shi kar ya dame ka, duk abin da kaga mutum na da shi. Hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi yace shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a littafi ɗaya, mafi ƙarancinmu a cikin kaso 5, kaso 1 da ƙyar su wuce shekara 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, annabi ba ya ce wa qalilun minhum bane, yace mafi ƙarancin al'ummata su ne suke tsallake shekara 70. Duk abin da kaga mutum na da shi, yau a ce mutum yana da kuɗi, kuɗin ya kai kuɗi, ya shekara 50, ko ya yadda ko bai yadda ba ya kusa ban kwana da kuɗi, su rabu da kuɗin lokaci yayi, ko ya